أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Zan Hazrat kawo ruwayoyi sallallahu game da karamci da kyauta ta manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Akwai ruwaya daga bakin hadarata Abu Sa'id al-Khudri inda yake cewa wasu mutane daga cikin mutanen Ansar sun nemi manzo Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ba su wani abu sai ya ba su, sai suka ƙara roƙa ya ƙara ba su wani abin. Sai suka ƙara roƙa a kare na uku, manzo Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ƙara ba su kai har ta kai cewa duk abin da ya mallaka sai da ya ƙare. Sannan sai manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce musu, duk wata dukiya da na mallaka hakika ba zan ɓoye muku ba. Ala iya halin da ku sani, duk wanda ya kame kansa daga roƙo Allah zai kare shi. Wato anan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya musu nasiha kenan game da roƙo. Sannan sai ya ci gaba da cewa duk wanda ya nemi ya wadatu daga kwaɗayin duniya Allah subhanahu ta'ala zai wadata shi, wanda kuma ya haƙuri lokacin kunci da wahala Allah subhanahu ta'ala zai yalwace shi da haƙuri. Kuma babu wanda aka taɓa albarkantaka da arziki a lokacin jarabawa fiye da arzikin haƙuri. Wato lokacin kunci mutum kan fuskanci mawuyacin hali, amma haƙuri shi ne mafi alkhairi. Idan mutum ya haƙuri Allah ya saka masa da alkhairi daga baya. Hazrat Ibn Umar ya rawaito cewa mun tafi tare da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, amma ina kan wani matashin raƙumi na mahaifina Hazrat Umar. Wani zubin raƙumin ya ci galaba a kaina sai ya wuce na sauran. Hazrat Umar sai ya masa faɗa, wato ya ce masa ka damƙe shi, ka hana shi ya dinka wucewa. Wato ko dai dake shi ko kuma ya tsorata shi. To ala iya halin da yakan yi dukkan wata dabara ya ga ya hana raƙumin nan wucewa. To daga baya sai raƙumin ya baya, amma kuma daga bisani saboda matashin raƙumi ne sai ya ƙara wuce mutane, ya wuce na manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Hazrat Umar sai ya ƙara yi masa tsawa ya ce ya dawo. Wato yana yi ne saboda mutunta manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, baya son ya ga a ga wani ya wuce raƙumin manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya lura da haka, saboda haka sai ya ce wa Umar, siyan min da wannan raƙumi. Sai Umar ya ce, ya manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, ai naka ne dama. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam sai ya ce masa, a'a siyar mini dai. Saboda haka sai ya siyarwa da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Daga nan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam sai ya ce, ya kai Abdullah bin Umar, yanzu wannan raƙumi naka ne, yadda ka so da shi. Saboda haka wannan wata fitacciyar hanya ce ta ba da kyauta. Sannan kuma manzo Allah sallallahu Alaihi wasallam ya gwada musu inda ya bayyana masa cewa raƙuma fa dabba ce, babu damuwa idan ta wuce gaba. Sannan manzo Allah sallallahu Alaihi wasallam sai ya ƙara cewa to yanzu wannan kyauta ce daga gare ni zuwa gare ka, ko da ta wuce tawa to ai yanzu zai zama dai raƙon manzo Allah sallallahu Alaihi wasallam ne dai ya ƙara wucewa gaban ko. Hazar Jabir bin Abdullah shi ma ya rawaito cewa ina tare da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam yayin da muka tafi wata gazuwa, sannan raƙumina ya gaji ya rauni. Da ya rauni manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya zo gare ni inda ya ce, Jabir, na amsa masa da cewa na'am ya Rasulallah. Sai ya tambaya mai ya faru, sai na ce masa raƙumina ya gaji yanzu ya kasa tafiya, saboda haka ne an banna a baya.
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sauko daga kan nasa abin hawa, ya ɗan fara janna raƙumin da sandarsa, sannan sai ya ce min in hau. Na hau, sai na ga raƙumin ya zama mai matuƙar sauri, har ta kai ma tana wuce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a sanadiyar haka sai na fara sarrafa shi ina sangarta shi kar ya wuce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye ni, "Ka yi aure?" Sai na ce masa, "Eh, na yi aure." Daga nan sai yake cewa, "Ka kusa isa gida, idan ka isa gida ka zama mai hikima da taka tsantsan." Wato ma'ana dai a nan gurin ya kasance ya kyautata wa mutanen gida. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Za ka siyan min da wannan raƙumi?" Sai na amsa na'am. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siye shi da uƙiya guda ɗaya na azurfa. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa Madina gabanina. Na iso washe gari ne da safe, inda na isa masallaci na samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kofar masallaci, sai ya ce mani, "Ka iso?" Na ce masa eh. Sai ya ce, "To ka bar wannan raƙumi, je ka shiga masallaci kai sallah raka'a biyu." Saboda haka sai na shiga na yi sallah raka'a biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa Hadrat Bilal, "Yanzu ka auna masa uƙiya ɗaya na azurfa ka bashi." Hadrat Bilal ya je ya auna, to amma kuma sai ya auna min fiye da yadda ya kamata. To sai na juya zan tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, "Ku kira mini Jabir, wato ku sake kira min shi." Sai nake cewa to yanzu ta yi zai damun da raƙumina, domin kuma babu dai abin da zan fi baƙin ciki in ga an damun da raƙumina bayan ya siya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, "Ɗauki raƙuminka, sannan kuma ɗauki kuɗin ka tafi da shi." Akwai ruwayar kuma da ta ce Hazrat Jabir ya ce, daga nan sai na zo na wuce ta wajen wani Bayahudi, na gaya masa duk abin da ya faru. Ya yi matuƙar mamaki, inda yake cewa, "Ya bar maka kuɗin raƙumin kuma ya baka raƙumin kyauta?" Sai na amsa eh. Sai ya ce, "Abin da ya faru kenan." Hazrat Jabir sai ya ce, irin wannan albarka Allah subhanahu ta'ala ya sanya ta a cikin kyautar, har ta kai cewa raƙumin ya ci gaba da rayuwa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai zamanin Hazrat Abubakar, har ma ya kai cikin zamanin Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhum. Wato wannan albarkar da kuma tasirin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tarbiyarsa ce duk ta yi wa sahabbai tasiri. Hadar Khadija Allah kare ta a gare ta, ita ma wannan ya mata tasiri, a sanadiyar haka ne ta mallaka masa dukiyarsa ba tare da wani shayi ba. Kamar yadda aka rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je ga Hadar Khadija Allah kare ta a gare ta, inda yake kamar cikin damuwa. Hadar Khadija ta tambaye shi, mai ya faru? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ansa da cewa, lokaci ne na fari, kuma gaskiya ina shayi a gabanki cewa idan na amfani da dukiyarki, dukiyarki za ta ƙare, idan kuma ban yi amfani da ita ba to ni fa ina jin tsoron Allah. Hazrat Khadija sai ta tattara mutanen Qurayshawa, daga cikinsa akwai Hazrat Abubakar Siddiq. Hazrat Abubakar Siddiq shi ya ci gaba da kawo ruwayar, inda yake cewa Hazrat Khadija sai ta kawo dinari inda ta tattara su, kuma saboda yawan dukiyarta ba na iya ganin abin da ke gabana. Sannan sai Hazrat Khadija ta ce, "Ku shaida cewa duka wannan dukiya yanzu ta zama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya so yana iya amfani da ita, in ya so kuma yakan iya ɓoyewa." Saboda haka sai ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato domin ta kawar da wata damuwa cewa yanzu fa dukiyarka ce, kana iya yin abin da ka so da ita. Hazrat Umar bin Khattab ya rawaito cewa wani mutum ya taɓa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya nemi da a bashi wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, "A yanzu dai ban da komai, amma kana iya siyan wani abin da kake bukata da sunana, idan na samu na biya a madadinka." Sai Hazrat Umar ya ce, "Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai ka riga ka dan bashi wani abu ko, kuma Allah subhanahu ta'ala bai dora maka nauyin abin da ba za ka iya ɗauka ba." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai so abin da Hazrat Umar ya faɗi ba. Daga nan akwai wani mutum daga cikin mutanen Ansar wanda ya ce, "Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ka ci gaba da sadaukarwa, kada ka dinka fargabar talauci daga gurin Ubangijin al'arshi." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi farin ciki da abin da wannan mutum ba Ansari ya faɗi, sannan kuma
wannan farin ciki ya bayyana a fuskarsa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan shine umarnin da aka yi mini. Hadarat Abu Huraira Allah ya kare da a gare shi yana cewa ahlus suffa sun kasance baƙi ne na musulmai waɗanda ba su da gida ba gurin da za su ajiye kansu. A duk sanda aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata sadaka sai ya tura musu, kuma baya keɓewa kansa komai. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya cin sadaka tunda an haramta masa ga talakawa ne, amma dai a duk sanda wata kyauta ta kai gare shi zai je ga ahlus safa ya ba su, sannan shi kansa sai ya ɗan ɗauka daga cikin wannan kyauta ya raba wa sauran mutane. Wannan ita ce babban matsayi game da kyauta da tausayi da tarbiyya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bada. Za mu kuma mu iya gani daga cikin wannan ruwaya. Hazrat Abu Huraira ya rawaito cewa wata rana wani balaraban ƙauye ya je ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi taimako game da wata bukata tasa. Mai ruwayar Ikrima sai yake cewa yana ganin mutumin ya zo neman agaji ne lokacin kunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi wani abu, sannan sai ya ce masa, na kyautata maka? Wannan ba ƙauyen balarabe sai ya ce, a'a baka kyautata mini sosai ba. Daga nan sai wasu daga cikin musulmai suka yi matuƙar fushi, sun yi ƙoƙarin far masa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana su ta hanyar yi musu ishara. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya fita, daga baya ya je gida ya sa aka kira wannan ba ƙauyen balarabe da ya zo gidansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce masa, ka zo ka nemi taimako, sannan sai muka taimaka maka, amma duk da haka sai ka faɗi abin da ka faɗi, wato sai ka ce ni ban yi adalci ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara masa daga gida, sannan sai ya ce, yanzu gaya mani na kyautata maka? Daga nan sai wannan baƙauyen balarabe ya ce, Allah ya saka wa ahalin gidanka da mutanenka da lada mafi alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, idan ka zo gare mu ka nema mun baka, amma kuma sai ka faɗi abin da ke bakinka, wato ka yayi magana kenan ba tare da tunani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, to ka sani fa sahabbaina sun yi fushi a sanadiyar abin da ka faɗi, saboda haka idan ka fita ka gaya musu abin da ka faɗi yanzu da ka gaya min, domin duk wani abu da ke zuciyarsu ya kai. Wato ma'ana dai ya sake maimaita cewa haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyautata masa. Mai ruwayar ya ce da wannan baƙauyen balarabe ya koma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan abokinku ya zo gare mu ya nema daga gare mu mun bashi, amma duk da haka ya faɗa abin da ya zo zuciyarsa, sai muka keɓance da shi muka ƙara masa, yanzu ya ce ya yi farin ciki, haka ne? Daga nan sai wannan baƙauyen balarabe ya ce, haka ne, kuma Allah ya saka maka da ahalinka da mutanen gidanka da lada mafi alkhairi. Hazrat Abu Huraira Allah kare da a gare shi ya rawaito cewa daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni kwatankwacina da kwatankwacin wannan baƙauyen balarabe tamkar na mutumin da raƙumarsa ta gudu ne a sanadiyar tsoro. Mutane suka bi bayanta, amma sai ta dinka ƙara gudu. Mai raƙumar sai ce, a'a ku kyale ni da raƙumata, domin ni na san yadda zan sarrafa ta, zan kyautata mata, saboda haka idan kuka ci gaba da minta za ku ci gaba da firgita ta ne ta gudu. Sannan sai mai raƙumar ya nufe ta, ya ɗan ɗauki wato ciyawa da zai ɗan jawo hankalinta, saboda haka ta ci gaba har sai da ta zo gare ta, sannan sai ya sanya mata ragama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya sharhi da cewa, to wannan raƙuma ta zo ne ga wannan ciyaya, da ta ganta sai take matsuwa, da ta zo kuma sai aka ɗora mata sirdi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, da a ce na karɓi ra'ayinku yadda kuke so kuma amalance shi da tsauri a sanadiyar tsaurin maganar da ya faɗi, da a ce kun masa tsauri to da zai shiga wuta kenan, amma na kubutar da shi, yanzu kuma gashi zuciyarsa ta samu nutsuwa. Saboda haka wa'annan suna daga cikin hanyoyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke wa sauran mutane nasiha. Wato ya kai wannan baƙauyen balarabe gidansa, da yana iya kawowa ya bashi, amma a'a, sai ya ce, kai, wato hikimar kai shi gida shine, dubi a gidana ba wai na tara dukiya ba ce,
abin da na mallaka na baka ne, saboda haka sai zuciyarsa ta gamsu. Hadrat Rubai binti Mu'awwid bin Afra ta rawaito cewa mahaifinta Mu'awwid bin Afra ya tura ta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai masa sa'i guda na ɗanyen dabino da kuma gurji a samansa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana matuƙar son gurji. Kuma a wannan lokaci ne an kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kayan ƙawa na gwalagwalai daga Bahrain. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki kaɗan inda ya bata. A wata ruwayar kuma an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika hannunsa ne da kayan ƙawa da gwalagwalai, sannan sai ya bata ya ce ki sanya wa'annan. Saboda haka a haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake saka kyauta idan an masa, wato ya musanya mata wannan dabino da gurji da gwalagwalai. Hazrat Abu Huraira ya rawaito cewa a duk sanda aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam janaza, wato gawa da ya yi sallan janaza ga wanda yake mai bashi, sai ya tambaya shin mamacin ya bar dukiyar da za a biya bashinsa. Idan mutane suka amsa da cewa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya limanci wannan janaza. In ba haka ba sai dai ya ce wa musulmai to ku yi wa ɗan uwanku sallah. To daga bisani da Allah subhanahu ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarin nasara, sai ya ce to ni na fi kusanci ga muminai fiye da ƴan uwansu. Domin haka idan wani mumini ya rasu ya bar bashi, to nauyin biyan bashin yana kaina. Idan kuma wannan wanda ya rasu ɗin ya bar dukiya, to dukiyar ta magadansa ne. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan akwai bashi shi zai ɗauki nauyin biyan bashin, amma idan akwai gado shi ba zai ci gadon ba, har ila yau dai su wa'annan magadansa su za su ci gado. Abdullah Alhauzani ya rawaito cewa na haɗu da Bilal, wato mai kiran sallah ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Aleppo. Sai na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai Bilal, gaya mini yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tasrufin al'amuransa a yau da kullum. Sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya keɓancewa kansa komai, ni ne nake kula da dukkan cinikayyarsa. Kuma tun lokacin da aka turo shi, wato a matsayin annabi, da sanda ne masa mubaya'a, to komai nasa ni nake kula da shi dangane da siya da siyarwa har zuwa rasuwarsa. A duk sanda wani musulmi ya zo gare shi, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan musulmin ba shi da kuɗi, yakan umarce ni in je in ranto kuɗi in sai masa tufa in ciyar da shi. Har wata rana wani mushriki, wato ya zo gare ni ya ce, ya kai Bilal, ina da yawan dukiya, karanta daga gare ni. Saboda haka sai na ci gaba da karɓar bashi daga gare shi. Hazrat Bilal ya ci gaba da cewa wata rana na yi alwala, sannan na yi shirin zan kira sallah, lokacin da wannan mushriki ya zo gare ni tare da wasu 'yan kasuwa. Da ya gani sai ya ɗaga murya ya ce, ya kai ba habashe. Na ce na'am. Sai ya dube ni kallo na ƙasƙanci, ya min kakkausan murya, sannan sai ya ce, shin ka san adadin kwanakin da suka rage tsakanin yau da ƙarshen wata? Wato ma'ana dai lokacin da aka ƙayyade da za mu biya bashin da aka karɓa kenan. Sannan sai ya ce, yanzu ka san adadin kwanakin da suka rage? Hazrat Bilal, Allah ƙare da a gare shi, sai ya ce, na gaya masa cewa lokaci ya kusa kuma na sani. Sai ya ce, saura fa kwanaki 4 kafin a biya bashin nan, kuma idan na dubi kuɗin da nake binka, to zan damƙe ka ne in mayar da kai kamar yadda kake da, wato yadda za ka zama mai kiwon tumakai da awakai. Hazrat Bilal ya ci gaba da cewa zuciyata sai ta ji duk abin da wani mutum nagari zai ji a irin wannan lokaci, wato yanayi na kunci ya kama ni. Na ci gaba dai har sai da aka yi sallar isha, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ga iyalansa, sai na nemi izini in je in gana da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani izini da in zo da wannan dare. Sai na ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifina da mahaifiyata su zama fansa a gare ka. Wannan mushrikin da nake rantar kuɗi daga gare shi ga abin da ya faɗi, yanzu ga shi kai baka da abin da za ka biya kuɗin nan a madadina. Wato da yake yana karɓar bashin ne a madadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa ne.
yanzu sai ya zama ni da kai dukkanmu ba mu da komai, gashi kuma yana son ya wulaƙanta ni. Domin haka ka bani izini in zai ɗaya daga cikin ƙabilan da suka shiga musulunci, har Allah ya azurta wa manzansa da abin da zai biya wannan bashi. Hazrat Bilal ya ci gaba da cewa, sai na tafi inda na koma gida. Bayan na nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne na koma gida, inda na ajiye takubbata da jakata da takalmina da kuma garkuwata a gefen kaina da niyyar da sassafe zan tafi. Wannan ita ce abin da na yi niyya. Abin da ya ƙudirce kenan. Sai ya ce washe gari kawai sai ga wani mutum ya zo da gudu yana cewa, ya Bilal ka je ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka sai na tafi, maimakon wato in yi wannan tafiya da na shiri, sai na je ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin shi ya kira ni, inda na ga raƙuma guda huɗu ɗauke da kaya. Na nemi izini daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da in tafi, inda nake cewa ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, na yi shirin tafiyan nan ne da na gaya maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce mini, yi farin ciki, Allah subhanahu ta'ala ya kawo hanyar da za mu biya bashi. Shin baka ga wa'yancan raƙuma guda huɗu a kwance ba ne? Sai na ce e. Sai ya ce to yanzu naka ne da duk abin da ke kansu. Akwai tufafi da kuma hatsi a kansu, wanda shugaban Fadak ne ya turo mini, saboda haka ka ɗauka ka je ka biya bashi. Hazrat Bilal radiyallahu ta'ala anhu ya ƙara da cewa, sai na yi kamar yadda aka umarce ni, sannan sai na je masallaci inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke zaune, na gaishe shi. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, yanzu yaya al'amarin nan da ka je kai? Sai na ce, dukkan wani nauyi na bashi da ke kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya biya, yanzu babu abin da ya rage. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaya, shin akwai wani abu da ya saura? Sai na ce masa wato daga cikin dukiyar kenan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ka wadata zuciyata ta wannan dukiya, wato ka je ka raba wa talakawa, domin ni ba zan koma ga iyalaina ba har sai ka yi haka zuciyata ta kwanta, ta samu nutsuwar da take so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya idar da sallar isha sai ya kira ni ya tambaya, yanzu yaya abin da na ɗora maka, wata nauyin da na ɗora maka game da wannan dukiya da na ce ka raba? Sai na ce babu wanda ya zo ya karɓa, har yanzu dai tana tare da ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan dare sai da ya yi shi a masallaci, yana cewa to lalle ni ma ba zan je gida ba, zan kasance a cikin masallaci. Washe gari bayan ya yi sallar isha, wato a rana ta biyu bayan sallar isha, sai ya kira ni ya ce, yaya wannan al'amura da na sa ka kai? Sai na ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu Allah ya sauke maka wannan nauyi, ma'ana dai yanzu ya raba wannan dukiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yabi Allah, ya ɗaukaka shi saboda tsoron fargaba da cewa mutuwa fa na iya riskarsa alhali akwai dukiya a tare da shi. Hadrat Bilal yake cewa, sannan sai na bi bayansa yayin da ya je kusurwar dukkan matansa yana gaishe su, sannan sai ya koma ɗakin da zai kwanta. Hadarat Ummu Sumbula, Allah ƙare da a gare ta, ta rawaito cewa na je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗauke da kyauta, amma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ƙi su karɓa, suna cewa mu ba mu karɓi komai ba na kyauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai iso inda yake cewa, ku karɓi kyautar Ummu Sumbula, domin ita daga cikin mutanenmu ne na cikin gari, mu ma kuma mutanen ƙauyenta ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓi kyautarta da hannunsa, sannan shi kuma sai ya bata wani kwari a matsayin kyauta, wato ma'ana ya karɓi wannan kyauta, sannan sai ya bata yanki baki ɗaya a matsayin kyauta, a matsayin tukunci. Kamar yadda muka faɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karɓi kyauta, amma kuma sai ya ninkawa mutum wacce ta fita. Hadrat Ibn Umar, Allah ƙare da a gare shi, ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci da a bawa Hazrat Zubair gwargwadon filin da raƙuminsa zai iya gudu. Wato ma'ana dai je ka kai ta gudu inda raƙuminka ya tsaya,
nan za a baka. A wannan lokaci musulmai sun samu filaye ne, saboda haka Zubair ya ci gaba da akan dokin sai yana gudu har sai da ya tsaya. Daga ya tsaya sai ya ƙara cilla wato bulalarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku ba shi gwargwadon inda ma wannan bulala tasa ta faɗa. Hazar Jubair bin Mut'im ya rawaito cewa wata rana sun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da wasu mutane wato a hanyar dawowa daga Hunain. Wasu larabawan ƙauye suka zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hanya suka fara neman da ya ba su, suka zagaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sosai da sosai da roƙo har suka kasance sun tura shi kusa da bishiya. A wata ruwayar kuma an rawaito cewa lokacin da tuffarsa ta kai ga wannan sai da ta ɗan sarƙale, sannan suka fara jansa har sai da aka samu shata a wuyansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ku dawo mini da tuffata, ku sani cewa idan ina da dabbobin da suka kai yawan ganyen bishiyar nan zan raba muku, ba za ku taɓa sami na maruwaci ko maƙaryaci ko kuma matsoraci ba. Hadarat Muslih Maudi ya yi sharhi game da wannan batu inda yake cewa bayan fatahul Makka da kuma yakin Hunain, dukiyar da aka tattara daga makiya wato daga ganima da kuma waɗanda aka tuhuma a bisa ƙa'ida Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan raba wa musulmai ne. To amma kuma a wannan lokaci maimakon ya raba wa musulmai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya raba wa mutanen Makka da waɗanda suke wannan yanki, domin imani bai gama ratsa zuciyarsu ba. Da yawa ma daga cikinsu kafirai ne, kuma waɗanda ma suka shiga musulunci ba su daɗe ba. Saboda haka ganin cewa wai wani mutum yana raba dukiyarsa ga wasu mutane abin mamaki ne. To amma duk da haka maimakon wannan raba dukiya ya sa musu nagarta, sai ya sa musu kwaɗayi kuma suka zagaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka dinka damunsa da ya kawo, har suka ƙara ci gaba da tura shi har ya kai bakin bishiya. Wani mutumin ma ya nemi ya cire tufar da ke kafaɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda ya ja ta har sai da ta kai ta fara shaƙe wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ya ku mutane, idan na mallaki wani abu lalle zan ba ku wannan shi ma, ba za kuma ku same ni maruwaci ko matsoraci ba. Sannan sai je gurin raƙumarsa ya zari ya tsigar gashinsa ya ce, kai ba na buƙatar dukiya ko da gwargwadon tsigar wannan gashin raƙuma ne, sai dai kawai humusi, kai ko humusin ma da ake ba gwamnati, ni ba don amfanin kaina ba ne sai don amfaninku. Sannan ku sani cewa kuma maha'inci Allah zai wulaƙanta shi a gidan lahira a sanadiyar ha'incinsa. Wato bayan ya gama kawo wannan batu, Hadarat Muslih Ma'ud radiyallahu ta'ala anhu yake cewa mutane suna ikirarin cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗayin shugabanci da sarauta. To amma haka sarakuna suke mu'amalantar bayinsu da talakawansu. Wane ne zai iya ture sarki ya ja tufarsa ya shaƙe shi? Babu. Wane ne in ba manzo ba da zai iya wannan juriya? Lokacin yakin Tabuka, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wani doki mai kyau wanda yake mai daɗin kuka, mai kaifin kuka. Sai wani mutum daga mutanen Ansar ya ce, mahaifiyata da mahaifina su zama fansa a gare ka, ka bani kyautar wannan doki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya zama naka. Hazrata Aisha ta rawaito cewa lokacin rashin lafiyar wacce ta kai ga rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aisha me rage game da gwalagwalan? Sai ta kawo gwalagwalai 5 ko kuma 9 ta gabatar ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dube su a hannunsa ya ce, yaya yanayin Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai kasance a gaban Ubangiji idan ya haɗu da shi alhali har yanzu ya mallaki wa'annan gwalagwalai? Ya ke Aisha, je kike raba su. Masihul Mauda alaihi salam ya ce, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidansa, sai ya ce, me rage a gidan? Hadarta Aisha sai ta kawo gwalagwalai guda 2 ta bashi,
sai ya ce wannan shi kaɗai muka mallaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe su a hannunsa yana dudduba su. Ya ce yaya yin wannan annabi zai kasance a gaban Ubangiji wanda ya mallaki gulagulai guda biyu ya rasu sai ya raba su. Game da kuma yadda aka raba ganimar Hunain, an rawaito cewa akwai bayi maza da mata 6,000 da aka samu, wasu ruwayar sun ce 8,000, sannan raƙuma 24,000, sannan awakai da tumakai sama da 40,000, sannan ukiya na azurfa kuma 4,000, wato kusan kilogram 490. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya fara rabawa wannan ganima inda yake rabawa larabawa masu kima masu faɗa aji daga cikin ƙabilunsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su wa'annan kyaututtuka, wato ya musu wannan kyauta ne domin ya jawo su zuwa ga musulunci. Wasu raƙuma 100, wasu 50 ya haɗa musu da azurfa da bayi. Abu Safiyan bin Harb aka ba shi raƙuma 100. Lokacin da Abu Safiyan ya je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga tarin azurfa, inda ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu ka zama mafi arzikin Qurayshawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya murmushi ya ƙara wa Abu Safiyan uqiya 40 na azurfa da kuma raƙuma 100. Abu Safiyan sai ya ce ya manzon Allah ka ba ɗana Yazid wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a bashi uqiya 40 na azurfa da kuma raƙuma 100. Wato wannan Yazid shine ɗan Abu Safiyan, ba wannan gawurtaccen Yazid ɗin ba. Wancan gawurtaccen jikan Abu Safiyan ne ɗan Hazrat Muawiya. Ala ayya halin Abu Safiyan sai yake cewa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wancan ɗana shi ma wato Muawiya ka bashi wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a bashi uqiya 40 na azurfa da kuma raƙuma 100. Daga nan sai Abu Safiyan ya ce mahaifina da mahaifiyata su mafansa a gare ka, lalle kana da kyauta, na yaƙe ka, ka zama jarumi mafi shahara da na yaƙa, sannan kuma na sasanta da kai sai naga kafi kowa karamci. Allah ya saka maka daga alkhairi. Daga cikin dai waɗanda suka samu kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wannan yaƙin Hunain akwai Safwan bin Umayya, ɗaya daga cikin shugabannin Makka. Safwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ranci makamai a gare shi lokacin yaƙin Hunain. Safwan ya halarci yaƙin Hunain kuma yana mushriki, amma dai lokacin yaƙin nan zuciyarsa ta fara sauyawa. Lokacin raba ganima da ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba shi raƙuma 100. Akwai ruwayar a sai Muslim da ce raƙuma 300. To a ruwayar dai an ce a wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ta wani kwari cike yake da raƙuma da awakai na ganima yaƙi. Safiyan ya dubi irin wannan yawaitar dukiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya kai Abu Wahab, wato alkunyar Safwan kenan, sai ya ce wannan kwari yana burge ka ne? Sai ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to duka taka ce ɗauki. Safwan kai tsaye sai ya ce na shaida cewa kai annabin Allah ne, domin annabi ne kaɗai ke iya irin wannan kyauta. A bisa wata ruwayar kuma an ce Safwan bin Umayya shi da kansa yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da bani daga cikin ganimar Hunain, har ta kai cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne fa da na fi tsana daga cikin dukkan halittu, sai ya zama yanzu shi ne na fi ƙauna daga cikin dukkan halittu. A takaice dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da rabawa shugabannin larabawa inda aka ce sun wuce 50. Masihul Maudu alaihi salam ya rawaito cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mallaki yawaitar awakai da tumakai. Kafirai suka ce kana da irin wannan dukiyar da ko Kisra da Kaisar ba su da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba wa wannan mutum dukansu. Kai tsaye sai ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce lalle annabi ne kaɗai ke iya irin wannan kyauta. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya umarci Hazrat Zaid bin Thabit da ya kira sauran mutane, wato akwai ragowar dukiya inda aka raba musu, kowa ko dai ya samu raƙuma 4 ko kuma tumakai 40. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba dukkan wannan ganima
wacce a daidai wannan lokaci dai ita ce ganima mafi yawa da aka taɓa samu a yaƙi. Wato wannan fanni na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai albarka ta yi kamata mu nazarce ta. Domin makiya suna cewa musulmai saboda talauci ne sa suka fara yaƙi su tara dukiya. To amma kuma mun san su aka yaƙa. Da a ce gaskiya ne lamari wannan abin da suke faɗi, da mun ga ba haka za a raba ganimar Hunain ba. Amma sai gashi waɗanda ma suke kafirai su aka fi raba wannan ganima da kuma waɗanda suka fara shiga musulunci. An ba shugabannin Qurayshawa, a wasu ruwayar ma an ce sauran mutane aka raba. Ko da ike tana iya yiwa akwai wata hikima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yin haka, amma dai akalla duniya sun shaidi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai keɓe wa kansa komai ba, kai ko manya-manyan sahabbansa wato ansar na Madina ko dai ba su samu komai ba ko kuma ɗan kaɗan aka ba su. Lokacin yaƙin Hunain wata mata ta zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda ta kawo wasu baituka inda take tuna masa lokacin da yake a ƙabilar Hawazin ana renansa. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar musu da ganimarsu, sannan ya ƙara musu kyauta har ta kai kyautar da ya musu an ce ta kai dirhami 500,000. Ibn Dihiya ya ce wannan ita ce tikewar karamci da kyauta irin wacce ba a taɓa samun kamar ta ba. Lokacin da wakilan Hawazin suka zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun shiga musulunci suka nemi da a mayar musu da dukiyarsu da bayinsu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya yake cewa gaskiya ita na matuƙar soyuwa a zuciyata, saboda haka ku ɗauki ɗayan biyu, ko dai ku ɗauki talakawanku da bayinku ko kuma ku ɗauki dukiyarku domin na jira ku a jirana. Wato abin da ya faru shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo daga Ɗa'ifa ya jira dare 9 da fatan cewa za su zo ya mayar musu da dukiyarsu da kuma bayinsu. Amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka gane cewa zai mayar musu da ɗayan biyu ne, sai suka ce to mu mun zaɓi bayinmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya tsaya a gaban musulmai ya yabi Allah kamar yadda ya cancanci a yabe shi, sannan sai yake cewa wa'annan ƴan uwa naku sun zo suna masu tuba, kuma ni ina ganin ya fi dacewa a mayar musu da bayinsu. Domin haka duk wanda yake son ya mayar da nasa dan kansa to yayi, wanda kuma yake son ya riƙe nasa to duk da haka da ya dawo, mu kuma za mu musanya masa da ganimar da Allah zai ba mu a gaba. Daga nan haka sai mutane suka ce, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin neman yardarka mun ba su wa'annan bayi, ba ma buƙatar a musanya mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, to ba mu san dai ko wane ne ya yarda ba ko wanda bai yarda ba, saboda haka ku koma ku gaya shugabanninku su zo su gaya mana hukuncinsu. Wato a haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi taka tsantsan, ya umarta da cewa wato shugabannin al'umma su isar da wannan saƙo, sannan kuma a tabbatar da cewa an da waɗannan bayi ne don son kai ba wai don son zuciya ba. Saboda haka sai mutane suka tafi, daga baya suka dawo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce dukkan mutane sun yarda da cewa a mayar da waɗannan bayi. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar da waɗannan bayi na Hawazan ba tare da karɓar wani abu daga gare su ba, kai sai ma da ya sai musu tufafi, kuma domin siyan musu tufafi ya tura sahabbai zuwa Makka inda ya ce masa kada ku bari ɗaya daga cikin waɗanda za a ‘yantar ya tafi ba tare da tufa ba. Hadarat Anas bin Malik ya rawaito cewa lokacin yaƙin Hunain mutane sun zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka nemi taimako. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba su daga nasa tumakan da awakan da raƙuma har sai ba abin da ya saura. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yanzu me kuke so? Shin kuna son in zama maruwaci? Na rantse da Allah ni ba maruwaci bane, ba matsoraci bane, ba kuma maƙaryaci bane. Saboda haka ta wannan fannin mun lura cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wato kyauta ba tare da hikima ba. Hakika yana ba waɗanda suka tambaya, sannan kuma baya hana wanda ya roƙa. Amma duk da haka
wani lokacin yakan hana wasu mutane bisa hikima. Akwai dalilai da suka sa yake ɗaukar wannan mataki. Misali, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana rabawa mutane dukiya. To yayin da yake rabawa mutane da yawa, akwai wani mutum da bai raba masa ba. Hazrat Sa'ad bin Abi Waqqas ya rawaito cewa wannan mutum kuma shi na fi so fiye da waɗanda suka samu kyauta, sai nake fatan shi ma wannan mutum ya samu kyauta. Sai na ce, ya manzon Allah, me yasa baka ba wannan ba? Na rantse ina ɗaukarsa a matsayin mumini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko dai musulmi ko? Hazrat Sa'ad ya ce, sai na ɗan yi shiru na ɗan wani lokaci, amma sanin halayyarsa sai na ƙara maimaita. Na ce, ya manzon Allah, me yasa ka bar wance da wance? Na rantse da Allah ina ɗaukarsa a matsayin mumini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, a'a, ko dai musulmi dai? Hazrat Sa'ad Allah ya ƙara da a gare shi sai ya ce, wato abin da na sani game da wannan mutum sai ya sa na ƙara maimaita batuna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara ba shi irin wannan ansa. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai Sa'ad, nakan ba wa mutum ne domin fargabar kada Allah ya cilla shi wuta, kuma ko da ike wanda na hana ɗin nan shi na fi so. Ma'ana dai anan, yayin da ya Hazrat Sa'ad ya yi daidai game da yanayin wannan mutum, amma akwai wasu dalilan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ba wasu ne domin ya kaifafa musu imaninsu, wasu kuma domin mun ga cewa za su jure ne a imani idan sun samu kyauta, kamar yadda muka ga misalan da suka gabata. Da yake sharhi game da wannan batu, Hadrat Zainul Abidin Sayyid Waliullah Shah Sahib da yake sharhi game da mumini idan musulmi, Bukhari ya kawo wannan hadisi inda ya bayyana bambancin da ke cikin imani da musulunci. Sai yake cewa imani yana ishara ga yanayin da ke zuci, musulunci kuma yana ishara zuwa ga ayyukan mutum da ke bayyane. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi muminai da su dinka kiyayewa game da yanke hukunci da abin da ke zuciyar mutum. Abin da ke zuciyar mutum Allah shine mafi sani. Wannan sahabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga zai bashi ba shine Hazrat Juwail bin Suraka, muhajir ne mai ikhlasi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana matukar ƙaunarsa, amma duk da wannan ƙauna da manzon Allah yake masa, da Hazrat Sa'ad ya bayyana wannan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa wannan ƙa'ida, inda ya bayyana masa bambancin imani da musulunci. Saboda haka wannan kuma ya nuna mana cewa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke koyar da mutane da su taka tsantsan game da imanin su, kada su fada cikin rauni. Saboda haka yana kiyayewa da cewa bishiya ta nuna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiyayewa da al'amura komai kankancin su, domin ya kubutar da imaninsu daga fadawa cikin rauni. Haka zalika kuma akwai wasu mutane da suke halayya da ba su kamata ba, maimakon su kare mutane daga fadawa kuskure, su kansu sai su fada kuskure, ko su sa mutanen nan su fada kuskure. Maimakon su zama masu tausayi, sai su farwa imanin waɗannan mutane. Wato suna da irin wasu ɗabi'a, kaga sun ƙara raunata imanin wasu. Saboda haka wannan darasi ne da zamu dinka tuna da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana matukar taka tsantsan, har ta kai cewa baya son a dinka yaban imanin wani a gaban wani. Wannan ba wai kawai dan yaban mutum a gabansa wani zubin kan iya cutar da shi ba, a'a, wani zubin kuma idan an kai ana kamanta mutane yakan iya kai ga raunata imanin wasu ɗin. Saboda haka ta wannan batu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da darasa guda 4, kamar yadda Sha ya koyar. Ya ce darasi na farko shine bambanci tsakanin musulunci da imani. Wato musulunci da imani na gaskiya ba ɗaya ba ne. Wani mutum yakan zama mai musulmai amma imaninsa daban a zuciya. Na biyu kuma shine mutum ya yi amfani da kalmar da ta kamata, ka dubi kalmar da za ka yi amfani da ita yayin magana. Na uku kuma shine ka dinka duba yanayin zuciyar mutum, ka ƙarfafa shi, kada ka yi amfani da kalmar za ta raunata mutum. Na hudu kuma kada mutum ya dinka yaban mutum yadda za ta kai kuma ga raunata imanin wani. Domin haka rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya taska ce ta hikima da gyaran tarbiyya.
Masihul Maud alaihi salam yayin da yake bayyana kyawawan siffofi da halayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ruko da daidaito mai inganci a kowane lokaci, kowace halayya ya bayyana ta a gurin da ya kamata, kuma daga cikin wa'innan halayya mun ga cewa yana yi kyauta kamar yadda ya kamata dangane da buƙatar lokaci, haka kuma yanayinsa na sadaukarwa ya bayyana a ko'ina, karamcinsa a kodayaushe yana bisa hikima da daidaito, da kuma akwai misalai da yawa da suke bayyana kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karancinsa, ta haka kuma mun ga kyawawan halayyarsa ala iya halin kamar yadda koyarsa take ingantacciya fitacciya, haka dukkan rayuwarsa ta bayyana wannan yanayi. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon nazarin dukkan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai albarka da ruko da koyarwarsa, mai kuma jajirce wajen koyi da shi, mu kuma tabbatar da rayuwarmu a bisa yadda za mu samu yardar Ubangiji. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.